Kafin mu shiga cikin shirin mu akwai wani guri da za ku ga an rubuta subscribe gashi nan alaman ja, ka danna shi, shine zai baka damar da zaka kalli bidiyon da dukkanin wani bidiyo da zamu fitar a wannan channel din. Sannan in bidiyon ya burge ka, ga wani guri nan alamar hannu, ka taba shi alamar like. Sannan muna roƙonka kai mana share zuwa abokanka su a Facebook, Instagram da duk wani chatting da kake yi. Mun gode. Hanya mafi sauki daga za ka kare kanka daga masu kutse, masu sacewa mutane account domin satar bayanansu ga ta kamar haka. Akwai hanyoyi da dama ta yanda za a nuna maka yanda za ka yi managing account naka, amma abin da ya sa muka zaɓi wannan hanya ta Play Store, kasancewar kowa akwai Play Store a wayan shi na Android, wani Android tana da Google Play Store, shi ya sa muka zaɓi mu koyar da ku ta wannan hanyar ta Google Play Store. Sai ka shiga kamar haka. Idan ka shiga, kowa ya shiga Play Store ɗin shi yana nuna mai gashi nan gurin account, sai ka danna daidai kan nan account ɗinka. Zai nuna maka account ɗinka kamar haka. Amma akwai wasu account za ka gansu ko guda nawa ne kake da shi a cikin waya, zai nuna maka. Sai ka shiga gurin manage your account. Kada ka manta ka danna mana subscribe. To gashi nan ya buɗe maka kamar haka. Za ka ga gashi nan home, personal info, data personalize, sai ka zo haka gurin security, sai ka taba security. Idan security ya buɗe maka kamar haka, me za ka yi? Sai ka yi ƙasa, ƙasa, ƙasa. Gashi nan your devices. To ga tawa nan yanzu sun nuna min wannan when this device. To gashi nan wasu sun shiga account ɗin har wayoyi guda biyu, amma na san da su. To gashi nan ma har wasu guda biyu ma plus 2 more, akwai wasu ƙarin guda biyu ma wanda aka shiga wannan account ɗin ta wayoyin. Gashi nan wannan Techno Common 12 Air, wannan HTC, ga kuma wasu guda biyu nan. To ya za a yi don ganin yadda za ka cire wani account ɗinka daga wani wayan kamar Techno Common 12 Air ɗin nan, don ina so yanzu in cire account ɗin, ba na so su rinka ganin duk wasu bayanana na Gmail. To sai ka dawo gurin nan farko kenan, sai ka danna secure account, gashi nan sai ka taba shi. Gashi nan ya buɗe. To in ya buɗe, sai ka taho ƙasa, gashi nan za ka ga suna your devices, fix to issue with your device. Gashi nan akwai wasu guda biyu. To ga guda ɗaya nan Techno Common 11 Pro, ga wata nan Itel P32. To in ina so yanzu in cire wannan Itel ɗin ma nake so in cire, sai ka zo gashi nan gurin remove, sai ka danna remove. Gashi nan yana signing out, gashi nan ya rage signing out, successful sign out. To ka cire shi daga kan wayanka kenan. Duk lokacin da yake so ya ƙara shiga, za a tambaye shi password. To in ma kana tunanin ya san password ɗin, za ka iya zuwa ka canza password ɗin, ka saka sabuwa, cin da account ɗinka ne, register line ka ne, ko da za su turo maka confirmation code, za ka saka ka canja code ɗinka yanda babu wanda zai iya shiga account ɗinka, sai dai in kai ka yarje mai ka bashi code ɗin. Mun gode da kallon DG NAHTECH channel. Kada ku manta ku danna mana subscribe.